ga tamburan amarya lokacin ki ne ki fito babu sanya kin ga haka ne bakin ridan arewa na zo a bayyane baiti nake ta yi ne ki zo ki rausaya amarya gimbiya da ango kun dace ku zauna a gida ku more ku ji daɗi bismillah rabbana Allah kai nake kira karabani taimako waka za na kirkira waƙar biki na ɗauko zan yi ta bajira ango mijin amarya yau ku nake jira ku yi zaman amana kar ku yi hantara a zaman ku na lumana sai kun yi ankara kake ɗau zigar ƙawaye fa ki ɗaura ɗan mara bi ɗan arewa ne na zo in yaba miki lokacin ki ne amarya ki juya baya inda lokaci aishe da baya karya ko da na faɗa dinya ta wuce magarya na ji an faɗa kina da ladabi biyayya sai ki kyautata masa karki juya baya dan mijinki ne a gare shi tausa murya kun zamo ɗaya haba sai ki daina ɓuya ku yi zaman amana haba kar ku ba da juna amarya lokacin ki yayi anya aure kin wuce siyayi ku yi zaman ku a tare ku ji sanyi ki yi girki har ki bashi shayi ki amarya sai ki gane yayi lokaci ne masoyi da masoyi sai ku zauna a rayuwa da sauyi ga nasihar da zanawa amarya auren soyayya bai kama da kiyayya ba ga amarya ga ango naga kamar basu saba ba sun yi shigar kece raini ko ma ban duba ba amarya gimbiya ki taso ki rausaya ga ango na ki ya taho babu tankiya ki daure ku yi zaman amana gaba daya nasiha ta nazo in baki amarya kula da shi ya zamo naki gaba daya abun ango kun ga amarya ta shigar ta fes a jikin ta babu karya dan shigar ki ta burge babu tinkiyayya gashi na ga ango yayo shigar shahayya abokanan sakara sun masa babu karya yan uwa suna murna aure nan masoya sai ki kyautata a zaman ku babu gaba amarya ki rausaya gidan mijinki ne gani nan ina batu ki ganna haka ne ga dangi da yan uwa suna murna ne ga yayye da kawaye da abokanai haka ne ni ko bakir dan arewa waka ne muku ne fata na ku zauna ku yi zaman kauna ne ku yo hakuri da juna sirrin ku binne amarya